lebri ya hura. Wannan mai wanda ba da riga mai wandon jis shine Abdullahi, mai riga mai farin riga da jan wando, mai farin riga da jan abu a jiki da bakin wando shine Lawali. To gashi nan dai Allah ya gaba mai rabo sa'a. Daukar da nake mai masa ba daukar da zan yi buri bane. Aikin kamfani nake yi ba aikin wani nake ba. Aikin kungiyar nake. Yawwa. Nan dai za a koma kokowa. An dawo kokowa tsakanin Abdullahi da shi da Lawali. Gashi nan dai ana fafata. Gashi tsakanin Abdullahi da Lawali ana fafatawa. Karafili gashi an dawo ana turmi na uku. An yi na ɗaya babu kaye, na biyu babu kaye, ga na uku nan. Gashi nan an raba kokowar babu kisa, an raba kokowar babu